بسم الله الرحمن الرحيم kudubar mu da wannan makon za ta yi magana ne akan haƙƙin ƙasa da bayar da gudunmuwa wajen gina ta godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa udkhulu misra insha Allah aminin ma'ana ku shiga misra cikin aminci da ikon Allah ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah ubangiji ka kara masa tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkin su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lallai haƙƙin ƙasa haƙƙin da ƙasa take da shi akan ƴaƴanta yana cikin muhimman haƙoƙi masu ƙarfi bayar da gudunmuwa wajen gina ƙasa da daukaka darajar ta na cikin muhimman ayyuka masu daraja ita ƙasa daya ce daga cikin manyan ginshikan musulunci guda shida wadanda addinin mu na musulunci mai girma ya ba su cikakkiyar kariya dan ƙasa mai cikakken yanci da karamci ne wanda yake sadaukar da kansa da ma komai da komai da yake mallaka wajen ci gaban ƙasar sa da kuma ba ta kariya alherin Allah ya kai zuwa ga wanda yake cewa kasashe suna da dadaddan alhairi da suka gabatar wa kowane mai yanci suna kuma da bashi a kansa babu shakka duk wanda ya fahimci addinin sa da kyau fahimtar da zai wato fahimtar kekema addinin sa kekkyawar fahimta zai gane cewa lallai dangantaka tsakanin addini da daula bata taba zama dangantaka ce ta adawa ba ba kuma za ta taba zama hakan ba lallai fahimtar addini mai kyau yana zama dalili ne da yake bayar da gudunmuwa wajen gina ƙasa da samar mata jikakken cikakkiyar kwanciyar hankali ta yanda za ta yi daidai da zamani wanda ta gino akan ginshiki na mutunta da mutunta dan ƙasa shi kanshi kamar yanda ita ma ingantacciyar daula ba za ta taba cin karo da fitrar dan adam ba wanda a koda yaushe take bincike da kokarin nemo ingantaccen imani kuma nagartacce lalle annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya buga babban misali na ma'anar son ƙasa inda sallallahu alaihi wa sallama yake cewa a lokacin da mutanansa a garin makka suka fitar da shi daga garin sa sai yake cewa wani gari ne ya kai ki dadi wani gari ne ya nafi so sama da ke ba domin mutananki sun fitar da ni daga cikin ki ba da na ban zauna a ko ina ba sai a cikin ki lallai son ƙasa ba wai kawai ya takaita akan kalmomin da ake yawan maimaitawa bane ba kuma wani take ne da yake ake furtawa da baki ba kawai shi son ƙasa tsari ne na rayuwa da sadaukar da kai da kuma haƙoƙin da mutane za su bayar da yake kansu cikin manya-manyan waɗannan haƙoƙi da suke ƙololuwa akwai sadaukar da kai wajen baiwa ƙasa kariya daga dukkan hatsari da barazanar da take fuskanta wanda zai iya durƙusar da ita ko ya sanya ta girgiza ko kuma zai kai zuwa ga tsoratar da 'yan ƙasa lallai baiwa ƙasa kariya yana cikin manya-manyan manufofin addinai wannan kuma aiki ne na masu daraja da manyan mutane da masu cika alƙawari lallai masu daraja da manyan mutane da masu cika alƙawari su ne suke gabatar da wannan aikin lallai zama ɗan ƙasa na ainihi yana nufin sadaukar da kai da jinta a zuciya da girmama tutarta da takenta da sauran albarkatun da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata na ma'aikatu da manyan cibiyoyi lallai kishin ƙasa na ainihi yana nufin kiyaye dukiyar al'umma domin ita ce ginshiki da daula take ginuwa a kansu da su ne take gudanar da ayyukanta da su ne cibiyoyi suka tsaya da ƙafafuwansu da su ne take gabatar wa 'ya'yan ƙasa hidima da kuma manya-manya da ƙanana na wato dukkan abubuwan da suke bukata da su ne ɗaiɗaikun mutane da ma sauran al'umma suke ƙara samun ɗaukaka suna bayar da gudunmuwa wajen gina ƙasa da ci gaban al'umma annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa lallai mutanen da suke kutsawa cikin dukiyar Allah ba tare da haƙƙi ba wuta tana dan tana jiran su a ranar alkiyama lallai dukiyar al'umma ita ce tafi kamata a bata kariya lallai kishin ƙasa na ainihi yana nufin ƙarfafa kayan da ake sana'antawa a cikin ƙasa da ƙarfafa harkokin noma da na kasuwanci da tallata kayan cikin ƙasa abinda zai ƙara sanya kishin ƙasa da ƙara soyayyanta a cikin zuciya
ya kuma tabbatar da jin dadi na tattala arzikin ƴaƴanta. Wallahi a duk sanda muka bayar da kokari wajen gabatar da aiki da kuma kyautata aikin, sai kaga kasar mu ta ƙara samun ƙarfi a fagen tattalin arziki. A duk sanda muka mayar da hankulan mu zuwa ga kayayyakin da aka sana'anta su a cikin ƙasa ta hanyar saye da sayarwa gami da kasuwancin mu, za a ƙarfafi kayan da ake sana'antawa ne. Wannan kuwa dama ce ga masu masana'antu na su ƙara haɓaka kayansu ta yadda za su iya yin gogayya da kayayyakin duniya. Haka kuma zai zama wata gudunmuwa ce da ƙasa za ta kai zuwa ga samarwa ƴaƴanta da damammakin samun ayyukan yi. Haka bason ƙasa yana nufin mutunta doka da oda da tsarin shari'a a ƙasa, saboda dole ne duk al'ummar da take rayuwa a wuri ɗaya ta zama tana da wasu dokoki na adalci da za su daidaita tsarin rayuwar mutane, su kuma kiyaye wa kowane ɗan ƙasa haƙƙoƙinsa. Kowa ya tsaya wajen sauke abubuwan da suka wajaba a kansa. Idan babu irin wannan tsari, mutane ba za su taɓa samun haƙƙoƙinsu ba, ba za su taɓa samun tabbacin adalci ba. Lallai bin doka da oda abu ne da yake nuna wayewa da kuma riƙo da addini, abu ne da ya zama dole wajen kiyaye ƙasa da tsaranta gami da kwanciyar hankalin cikinta da samun haɓakan tattalin arziki. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga cikamakin annabawa da manzanni, shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayansa da sahabbansa baki ɗaya. Lallai kishin ƙasa na gaskiya yana nufin bayar da gudunmuwa wajen gina ƙasa. Hakan yana kasancewa ta hanyar kyautata ayyuka da kuma inganta kayan da ake sana'antawa, abinda zai kai zuwa ga ci gaban ƙasa da ƙaruwar tattalin arzikin ciki. Lallai addininmu mai daraja ba wai kawai ya nemi mutane da su gabatar da aiki ba ne, a'a, ya nemi mutane da su kyautata ayyukansu ne, su kuma inganta su. Annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa, lallai Allah yana son idan kowanne daga cikinku zai yi aiki, to ya kyautata aikin nasa. Tun ba yau ba ne masu hikima suke cewa, idan kana so kasance ka alƙawarin mutum da asalinsa da nagartarsa da mutuncinsa, to ka duba irin yanda yake son ƙasarsa da irin yanda yake begenta, yake kuma gabatar da aiki saboda cigabanta. Lallai muna matuƙar buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe na ɗaukacin 'yan al'umma wajen gina ƙasa. Ita ƙasa mallaka ce ta dukkan 'yan ƙasa, da ƙoƙarinsu da jajircewarsu gami da guminsu take iya tsayawa da ƙafafuwanta. Kowa a fannin da yake aiki da fagen da yake ɓanta da shi, soja da ɗan sanda wajen kiyaye ƙasa da bata kariya da tsare tsaro da kwanciyar hankalin cikinta, likita a asibitinsa, manomi a gonarsa, ma'aikaci a masana'antarsa, ɗalibi a ƙoƙarin da yake yi wajen neman ilimi, haka ma a dukkan fagagen sana'o'i da ayyuka. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, ma'ana ku yi taimakekeniya wajen ayyukan alheri da tsoron Allah, kada ku yi taimakekeniya wajen saɓar Allah da zalunci. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka ka kiyaye mana ƙasarmu da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya, ka ƙara mana arziki da yalwa da samun tsaro da ingantacciyar rayuwa, ka kuma ƙara mana kishin ƙasashenmu, ka ƙara tsira da aminci ga shugabanmu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.